Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Ubangiji. In ka shi a tsanake, ba tare da hankalin ki ya tashi, kin bar yaro saman kan besi. Wannan da kin aza yaro saman kanshi hankalin ki kai tashi. Daga shekara guda har zuwa 7, yaro zai iya hawa saman kan besi ba tare da ya faɗa ba. Wannan shi ake kira da 2 in 1. Ana iya aza shi saman kan besi kuma ana iya maida shi ko. Kar ku mance, muna nan kan ce bukoki. ETSA, tallafin station Babaji. Sai kun zo kamfanin NRE, ku ba da kaɗan a baku da yawa.